Zainab me ya zafi haka? Wallahi godiya za ta ci mai gari. Ban gane me kike nufi ba. Kiran sunan kishiya yana sami da laulayi. Munafuka. Ya mu baba me yasa kai mata haka? Kin dauki adashin ki ko zile baki bani ba. Tuki ya akai haka? Ai suna nan adana su ne ban kashe abu ba. Tuki kawo sai a bashi. Babu fashi. Kai wannan ai mugunta ne. Annabi ya gwada. Kar ka fasa je kai. Au, kun shirya kenan. Yanda bani da tausayi za ta kwashi bakar wuya. To kai wani mataki zaka dauka akan haka? Shi yasa na yi nazari, na san ba ke da hakuri. Na rarrasa cikin gari. Me kayo? Na zaɓo hirgegiya. Za ki nuna mini ina ne kike ajiyar kuɗi ko ki mun haka koko in dangalo miki kishiya. Kuma ni 'yan kuɗin ki zan arama a haɗa ai. Kai, ka ji ɗan yarinya.